alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwa a cikin wannan sabon bidiyo. To a takaice dai ina son nuna wa yan uwana yadda za ka yi ka buɗe WhatsApp. Idan WhatsApp ɗinka lalace sai ka buɗe shi yadda kayanka ba wanda zai fita a cikin wayarka. Vocal ɗin ne, message duk abin da ka yi zai dawo a bisa wayarka. So tarin mutane da yawa suna cewa WhatsApp ɗinsu ne ya lalace, sun ka sake wani lambobi ko wani abu ya fita nasu. To ga hanyar da za ka yi ba tare da komai naka ya samu matsala ba. In kana haka za ka yi shekara guda biyu kana aiki da WhatsApp ba tare da komai naka ya ɓace ba. Insha Allah ku biyo mu a cikin wannan bidiyon za ku ga yadda ake yin. Okay. Kun ga shi ne WhatsApp ɗin da kai aiki da shi ko sai ka danna nan. Okay, sai ka jawo ka zo ƙasa. Za ka ga ga yanan downloading, ka tausa shi. Okay. Zai kawo ka nan duk inda ka ji ja ɗaya ne za ka tausa link ɗin. Kun ga ya taho ko? Za ya sauka zuwa dai za ka yi installing sa kawai ya wuce ba sai ka. Yanzu ga shi nan ya sauka, aikin ka gama sai ka shiga ka yi installing nasa. Okay. Okay. Kun ga shi ya dawo daidai. Kun gane za ka yi insha Allah.